Nisan manzo nake, nisan manzo nake, nisan manzo nake, nisan manzo nake. Bari na sabon zubi kan fifikon annabi, sai dai kun san ɗalibi a cikin neman ilimi nake. Nisan manzo nake. Shugaba jikan Nuhu, haske mai kore duhu, ni jika nema dihu, sai da abba ya kalla nake. Nisan manzo nake. Fifikon annabi sanin ya fi ƙarfin ɗalibi, ya karkasu bi da bi kamar sakan wanne kake. Nisan manzo nake. Jikan adana na ko da yaushe kyauta yake. Nisan manzo nake. Fifikon matsayi nasa ko koma na jiki nasa, ko tsabar kyawu nasa wanda Yusuf ma biyi yake. Nisan manzo nake. Zancen nan na baza, duniya ka fita gaza, samo mutumin da zai faɗi ya kadarin manzo yake. Nisan manzo nake. Ya fifita daraja, duniya kan babu ja, shi miji na Khadija ya wuce kowa kama gaba muke. Nisan manzo nake. Jikan adana na ko da yaushe kyauta yake. Nisan manzo nake. Fifikonsa akwai yawa, sai ku biyo ni muje zuwa, kun san ba su kidayewa, kar ku ɗauka kirgawa nake. Nisan manzo nake. Gashi na sheki yake, haskakken toho yake, ni gun manzo na fakiran da kowa jin tsoro yake. Nisan manzo nake. Wane ne zai iya ya zo ya tsaya gun rijiya, ba guga ko igiya ta ci ko ta buɗe ba ɗai hake. Nisan manzo nake. Jikan adana na ko da yaushe kyauta yake. Nisan manzo nake. Allah ya zaɓi Adamu da annabi Nuhu a alamu, shi ko jikan Hashimu a saman duka alam ɗin yake. Nisan manzo nake. An yi wa Adamu sujada ta ban girma bisa ƙa'ida, fifikon Ahmada duka sallah siffanta shi take. Nisan manzo nake. Kun san dai ita jannatu ba a shiga sai an mutu, shi miji na Khadijatu ya shige ta daransa daban yake. Nisan manzo nake. Jikan adana na ko da yaushe kyauta yake. Nisan manzo nake. Dangina mai za ku ce, an shiga aljanna an fice, ko kun san da za ya ce za ya zauna kyalewa haki. Nisan manzo nake. Annabi Idrisu ma an daga suna nai sama, abin sha'awa mai sa tsuma, ko ina sunan manzo yake. Nisan manzo nake. Mun ji wutar lamaru zuma, ciki aka sa Ibrahima, sai dai an yi kashe dima, ka ta zamto cutarwa take. Nisan manzo nake.
jikan adana na ko da yaushe kyauta yake. Nisan manzo nake. Masu isa da isar su ma ikon abban Fadima shi ke taka jahannama sai karen zai kan yashi yake. Nisan manzo nake. Annabi Musa mun ji shi Rabbi yayi zance da shi, inda yayi zancen da shi ko yanzu kaje kalla kake. Nisan manzo nake. Isa dan Maryamu shi mutum ya ƙaurata da shi, makaho ya warkar da shi da abin da yake roƙa yake. Nisan manzo nake. Jikan adana na ko da yaushe kyauta yake. Nisan manzo nake. Fifikon manzon mu shi ta inda suka yi bamban da shi, yaya abin da ya fi su shi kuma in zai umarni yake. Nisan manzo nake. Sulaimanu dan Daudu ya hau iska ta gudu, da dutsen Uhudu da ya hau kai motsawa yake. Nisan manzo nake. In yayi roƙo ai masa, ba roƙo a daɗa masa, sunayensa ya bar masa su Ra'ufu Rahimu da su nake. Nisan manzo nake. Jikan adana na ko da yaushe kyauta yake. Nisan manzo nake. Wasu na taɓa janibi na mahaifan annabi, tarihinsu idan ka bi za ka san duka tsarkaka suke. Nisan manzo nake. Wanda yake taba annabi ko jikokin annabi ko kwa sahabban annabi shi irin haukansa daban yake. Nisan manzo nake. Masu bege na kira na ce dai mu yi hattara, kar mu je neman jira a rashi na ido tsoro nake. Nisan manzo nake. Jikan adana na ko da yaushe kyauta yake. Nisan manzo nake. Koyi da mazan jiya kuma tsarkake zuciya, yau dan neman duniya ya sa wasu zarmewa suke. Nisan manzo nake. Jikan adana na ko da yaushe kyauta